sarki na Gombe ni na zo fadar ki gwana Hadiza Aliyu Gabon Ɗarfin mutum Hausa nake wa yabo Yawwa mutane na ta yaban ki sanno jaruma ta kunki daban Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan mutum ba zai miki ba abinda rabu ya yi shi ne a gaba sanno jaruma ta kunki daban Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan mutum ba zai miki ba abinda rabu ya yi shi ne a gaba mai fada a cika a kira ta wannan kuje sai ya ta gari wanda ya yi maka shi ne naka Allah madamkin zarce ɗari Hadiza Aliyu Gabon taimako kike yau za na fada yawwa Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan Hadiza Aliyu Gabon uwa ce muna yin alfahari mun dace da yawan mu yau gashi mun bar yin garari sanadin ki ne muka ce marabo na fada a yau na kara fada yawwa Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan mutum ba zai miki ba silar ke muna murna a yanzu gashi mun zarce wasiya Hadiza Aliyu Gabon wanda da ya take fin ba gajiya Mubarak BRT na Gombe ta ki cewa karajiya ni na rera Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan mutum ba zai miki ba cikin ruwa dab da kada ni a yanzu gwanata dai Hadiza yar Gabon wace ba ta fada sarauniya a mata ke daya ce a fuska kyau shine ya miki gada sanadin ki ne muka ce marabo na fada a yau na kara fada Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan Sani kandi alƙur'an ubangidanmu ne ya san tafiya mai taɓa kaya shirya shiri dan in na gan shi lallai za mu da ku haka Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan mutum ba zai miki ba shi ne a gaba kai ko ban sauti ne yau a tafiyar su ai na daura niya gunya bangar zo da uwar gidansa anti mai kyawun aniya anti Abida kenan uwar Hadiza kin ji mai sunan ki Gabon
Sani Kandi. Hadiza Aliyu gaban uwa ce kwarai ta zarce kakan. Sani Kandi. Mutum ba zai yake ba abin da ya koya shi ne a gaba. Mai gida na ka bi gaban dubu-dubun maza tsoron ka suke. Kai mutum ne mai jama'a kuma jama'ar shaidan ka suke. Ai halin ka iri na Hadiza anti wace kowa santa yake. Ni ina maka ban gajiya a tafiyar gwana ka daura niya. Sani Kandi.